ko kuma wacce wannan kira na ta tana kuka, yarinya ce budurwa, kanwar babata da suke uwa ɗaya uba ɗaya da babaci ta ɗauke ta kai ta wajen boka akan tana son ta yi aure kuma bata samu miji ba. To shine yake gaya musu abin da za a yi. In ka ji abin ya yi muni sosai. Da ta nuna bata yadda ba sai yake gaya mata ai ta wannan kanwar babata ta ai ta an daɗe har neman ta yake yi. Yace tsakanin budurwa da bazawara da mata aure ba zai iya faɗan adadin waɗanda ya kwanta da su ba. Mace ta zo da bukata. Wani kwanan da mai a rediyo zaka ji cewa a wata jiha din nan har an sa sautin matar da namijin da shi na wanda aka kama din da sauransu da kuma abin da aka yi. To a je a kawo masa 'yan mata guda biyu farare waɗanda ba sa yin kwailin, wato fararen asali. 'Yan sanda suka kama a nan Kano kuma sun nuna 'yan mata an yi hira da mutumin, an yi hira da su da sauransu, an je an kai musu su cewa ɗalibai da suke son za su jaraba ya ce sai sun je sun kawo 'yan mata guda biyu farare ya kwanta da su. Da aka kawo guda biyun farko ya kwanta da su, ya ce waɗannan su ba su yi ba saboda farin nasu ba na asali ba ne, wani abu suka shafa suka yi fari. Wato malam da kake wannan bayanin sai na tuna kwanaki ba daɗewa ba a cikin gidan rediyo akwai wani program da wani malami yake yi wata ta bugo waya. Wato tambayar da ta yi shi ne, tambayar tata tana cewa wato ita ce aka auro ta da uwar gidan, to sai ke son ta raba tsakanin mijin da uwar gidan. To shi ne ta je wajen wannan matsafin sai ya yi tsafi, amma ba wai korar da aka yi da gida ba, kawai a sa wannan uwar gidan ta zama maza abin nan tana neman maza tun ana yi a cikin gida. Ita da kanta take ba da wani labarin a gidan rediyon take gaya mana tun tana yi a cikin gida, mijin bai yarda ba har aka zo har aka kama ta har aka zo har ya sake ta da kuma 'ya'yanta a gidan. To daga ƙarshe dai yanzu ta ma bar gidan don ya sake ta, amma kuma abin nata gaba-gaba yake na abin nan. Shine ta bugo take tambayar wai malamin yanzu ya za ta yi wannan abin nan. Sai dole wuta ya ɗauke shi don shi kansa abin nan ɗin shiru yayi. Saboda irin wannan kaga wani lokaci kamata ya haɗa mata da tsinuwa. Ka 'ya'ya ga waɗannan abubuwan. Akwai wani abin nan na limami da muke wata hanyar irin muhadara sai yake ba da labarin wannan, shi ya ce ya sani. Wato mata ce suke zama ta nan gwammaja cikin garin Kano. Ya ce shi tun da ya santa amma kuka ce ya santa. Ta je juji, ta je waye. Ya ce kwatsam kamar daga sama kawai sai suka ga mata bayan shekaru masu yawa ba, kawai sai suka ga kawai mata ta dawo hankalinta. Shi kenan ta take cewa ina nake, sai aka gaya mata ai ga inda yake, ai kaza. Wanda nan suke cewa da Allah ta roƙa aka ba ta yi wanka ta yi waɗannan abubuwan, ta ce a gari kaza take. Sai suka tafi garin. Cewa shi wannan shi da shi aka yi wai ba wai labari aka ba shi ba, suka je garin tana zuwa garin sai ta tarar ana biki. Shi dagacin garin ta ce wancan shi ne mijina. Ana zuwa sai ta tarar bikin ɗanta ake wanda ta fita ta bar gidan a lokacin yana jariri. To shi kuma abin da ya faru, wato abin da kake magana cewa wani lokaci tone a ɗin nan, inda aka binne tsafin sai zamanto nan aka yi foundation ɗin da za a gina wa ɗan. Sai ta warki. Ya ce shi wannan ba wai labari aka ba shi ba, matar su haka suka santa a mahaukaciya shekara da shekaru. To dan Allah mutum ya zama ta Allah muna ma ya zurru mana yin fa'um, ita wannan da ta yi wannan tsafin ko tana raye ko ta mutu ya dace da wannan alhakin. Ki sa mace ta yi tsirara ta rabu da mijinta. Wataƙila waɗansu ma sun yi ƙoƙarin lalata da ita haukan. Ga ɗanta haka ya taso cikin maraici da baƙin ciki. Bai san uwarsa ba a san inda take ba. Shi mijin ba a san irin tashin hankalin da ya shekara da shekaru yana cikin wannan. Kaga Ubangiji subhanahu wata'ala idan ya haramta wato sihiri, mutum sai ya ga cewa lallai waɗannan abubuwan da suke faruwa abu ne